wani mutum ya bani labari kuma ya yadda in fadi cewa mutaren mata ta yi daya sai daya ya gyara mata kofar daki kofar dakin ta lalace sai gyara mata sai daya tace sai a bata kudin da aka kashe a gyaran waccan kofar tunda ya kashe kudi a wajen mutum ne mai hankali very intellectual mai kokari mai tunani da cewa sai dauki kudin sai ya bata sayar ne ita kuma ta yi rashin lafiya da aka je asibiti kudin da ya kashe mata sai ya kira wancan gaban ta sai ya bata yace ga kudi ki tace kudi mi tace kudin ne kashe biki asibiti ai rashin lafiya yace to daga ta in kina son ki fadi ki fahimci adalci dama yana zuwa makaranta sosai shi yace shine wadu kulli shay'in fi mahallihi asa komai lokacin da ya dace wancan kofar ta lalace in ni gyara mata kofa ta yi daidai da ke da kofar ki lafiya lau take ke kuma yanzu ke rashin lafiya da ni kashe miki kudi shine adalci kake bukata su ita ba ta bukata zaka daga yau ki fahimci me adalci yace sai aka zauna lafiya saboda haka wanda zai aure musamman wanda zai kara mata bai kai shekara 30 ba an fi komai samun matsala wanda bai kai 30 ba yana da mata biyu a yi ta rigima shi kai ne bai gama kwanciya ba ko ya ji ya kawo wasu mata wanda mafi yawa kuma ba su kai shi shekaru ba su ma zaka duk kwanciya kawai ake ta yi gida ai ta rigima abinda yake hada fada gidan bai kai hada fada ba kuma duk in ka bibiyo laifi ne ne shine ya kasa zama namiji ya kasa daurewa what happens there stays there wata wani abu da ya aukuce baka to ka ce ai ko wance ta ce kaza gabe da ke ko kuma wance ayi kaza a'a duk zahir abinda ya aukuce can ake bari ne sai ka zo da wani abu cikin cikin ka yana cin ka amma bai hissuwa sai ka bar shi kawai shi azama namiji shi addauriya shi aka isa din amma in duk wallahi kai sai ka hadi to baka isa kai baka isa ka kara idan wallahi sai ka hadi ba a haka nan ciki ba don to dai an kai shi ba wanda ke gane haka wanda ke da mata fiye da daya dole sai ka bar wani abu da bai yiwa ka fade shi ko da wata bakin ka zai kubce sai kai wup kai shi ko ka canza magana domin ka fade shi wahala gare ka za ta dawo rigimar gare ka za ta dawo tashin hankalin gare ka za ka kawo